Awanni kaɗan ya rage yakin Gaza da Hamas, ma'ana farmakin da Hamas ta kaddamar a cikin gidan ƙasar Isra'ila da 7 ga wata ya shiga shekaru biyu daidai da faruwarsa. A gefe guda, idanu gaba ɗaya sun koma zuwa yankin zirin Gaza yayin da ake jiran bayyanar kalaman Abu Ubaida, mai magana da yawun bakin ƙungiyar Qudus ta Al-Qassam Brigade na Hamas, wanda ƙasar Isra'ila ta yi ƙirarin ta halaka a kwanakin baya. A yayin da ake sa ran cikar shekaru biyu da fara kaddamar da harin 7 ga wata na Hamas, a gefe guda idanun dubin dubatar al'umma a faɗin duniya ya koma yankunan zirin na Gaza yayin da ake da ayar tambaya guda ɗaya: shin Abu Ubaida zai ƙara bayyana? Tun bayan shiru na tsawon lokaci na fitattun jagoran da ke rufe fuskarsa a yayin bayanai, Abu Ubaida tare kuma da jita-jitar ƙasar Isra'ila akan tabbatar take ba labari cewa ta halaka shi. Zuwa yanzu tarin tambayoyi daga mutane da dama a sassan duniya shine shin Abu Ubaida zai sake bayyana domin ƙara gabatar da wani jawabi a lokacin da harin ƙungiyar Hamas na 7 ga wata ke shirin shiga shekaru biyu na 'yan awanni kadai da suka rage. An bayyana cewa har ka wannan lokaci babu wata sananniyar sanarwa daga dakarun ƙungiyar Hamas, ma'ana daga jagorancin ƙungiyar, wanda ya fito ya sanar da mutuwar Abu Ubaida, face wata jita-jita daga wasu reshen a cikin ƙungiyar, amma har yanzu babu takamaimiyar amsa. Abu Ubaida ya yi jawabinsa na ƙarshe a ranar 18 ga watan Yuli, inda jawabin nasa ya zama babban sanannen abin tunawa a cikin zirin Gaza da faɗin duniyar Larabawa baki ɗaya. Ya 'ya'yan mutanenmu masu haƙuri, tabbas juriya da dukkan nasara tana zuwa bayan an jure an kuma jajirce. Mu ne muku albishir da cewa nasararmu da haƙurinmu ba za ta wuce a banza ba. Nasara tana zuwa da izinin Ubangiji. Da yardar Allah, ƙasar Falastin za ta girma, komai da yawan na mamaya zai gushe, zai zama tarihi. Tarayyar Larabawa da al'ummar yankin Gaza suna tunawa da Abu Ubaida a matsayin babban jarumi wanda ya kalubalanci dukkanin waɗansu abubuwa na jita-jita da ƙasar Isra'ila ke aiwatarwa na zalunci a cikin zirin na Gaza. Yayin da lokaci mai tsawo an ji shiru daga Abu Ubaida, duk da cewar har yanzu ƙungiyar ta Hamas daga bakin manyan jagororinta ba su fito sun sanar da abin da ƙasar Isra'ila ta yi ƙirarin cewa ta samu nasarar halaka Abu Ubaida ba. Har yanzu wasu na da sa ran cewa jarumin mayakin ya kasance yana raye, yayin da dubin dubata al'umma ke sa rai da sake jin jawabin Abu Ubaida lokacin da ake shirin bikin cika shekaru biyu da kaddamar da yakin a ƙasar Isra'ila. Tun daga lokacin da bai sake bayyana ba, kafofin watsa labaran cikin gidan Isra'ila suka ɗauki jita-jita akan cewa tabbas an kashe shi, yayin da a ɓangare guda dakarun ƙungiyar Al-Qassam Brigade suka yi watsi da jita-jitar ƙasar Isra'ila cikin nuna musu alamun shiru ba tare da an ba su tartibi ya amsa ba. Zuwa lokacin da ake yunkurin cika shekaru biyu da shiga fafatawar da harin da ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a yankunan Isra'ila, ana sa ran bayyanar jawabin Abu Ubaida zai iya samar da waɗansu abubuwa guda biyu na warke waɗansu raunuka da ke zukatan Falasɗinawa. Wannan labarin na ga yayi tsawo, zan ɗora muku a cikin kashi na biyu, zai muku yanzu ba da daɗewa ba.